shine amsar tambaya. Na samu na rike domin maka so ne zan yi wa hidima. Sanki ya cin mini tamkar zaki yayi farmaki, ba da na sani komai kika so zan yi miki. Kin kafa sansani raina da jiki na bar miki, ke ma kin sani ba abin da zan boye miki. Ba ni da magani idan har kika yi mini shamaki, amsa min kira kan so na jigata na daina shan fama. So ba ka shan fama. Ina nan lafiya. Ke cike da daɗaɗɗen kalamai, kan haruffan da kika furta so zan rike muhimmai. Daga yanzu na samu ƙwarin gwiwa na manta da komai, zarce duka mata na duniya na faɗa da maimai. Mai kyan hali ga ki mai kyan sura, kin tara komai. Kowane bugun dakika dardar ki ce ke ƙara girma.